من أعدنا صالع البطانة أغنى فلو يغنى الرحمن المال شيئا وقيل دخل النار مع الدجل ورب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت وكانت من الجالوت سورة الملك جل وعزا مكية وعلى إبدير ثلاثين آية نعم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون ربي زدني علما من القرآن الكريم. أبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi gwani mai duhun dare da hasken rana da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan unguwa da ake mai inkiya da ofa sauri zanguna ofa gidan arama dan taya murnar aure da za a daurawa yarinya wajen sa gobe idan Allah ya samu na da rayuwa. Wannan ne ya sanya yace a zo a karanta littafin wanda ya bashi amana. Allah shine ya bashi amana wannan yarinya ya rike a kwana a tashi yau an kai inda shi kuma za a dauki amana daga hannun shi kuma a dora mu wani. Kasan ita ya mace ita dama tun azal haka Allah ya yi su inda gatanci ne a bayi in ka tada ya mace an gama amma su kuma mata suna ganin kamar an tauye musu haƙinsu abinda Allah ya muku mata kamata ku ta godiya ga Allah na farko da kin zo duniya ga ganiya da dawainiya da komai naki an dora kan mahaifinki da an ce kin isa aure wannan sai ya tashi daga kan mahaifin sai ya koma kan mijinki da kin je gidan miji Allah ya bada zuri'a kuma ana nan ko da ran mijin naki ko ba ran mijin naki kuma ƴaƴa na zawwa kuma nauyin sai ya koma kansu sai ta dawo ne yake haki tsohoke ya gata ci amma yanzu mata sai su ce so suke a koma kallabi tsakanin rawunna a rika cewa duk abinda mace ta yi duk abinda namiji yayi mace za ta iya yin shi to abinda ke akwai mata ku tashi ku yi taima Allah godiya ku yi ta bautar Allah saboda irin bauta irin abinda Allah ya muku to abinda ya dace kowane lokaci ku yi ta godiya ga Allah a yi ta bauta ga Allah subhanahu wataala amma matsalar da aka samu ba wai yanzu ba tuncan da mazan da matan sun yi ganin maganar wani Allah ba Allah ba an yi rike ta da kima da daraja da mutunci yau wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sulhana Uh-huh.
wata'ala ce yau an waye gari ga wasu bayi waya abuduna min dunillahi suna bautar wani Allah ba Allah ba malam yunazzil bihi sultana abinda Allah bai saukar da hujja ko dalili na yin haka ba ma laysa lahum bihi ilm kuma ba su da sani ba su da ilimi na yin haka mal zalimina dinan sai zalimai ba su da mai taimaka musu to ɗan uwa musulmi bautar wani Allah ba Allah ba laifi ne a tare a bautata mu Allah shike daidai duk abin da za a yi in dai ba Allah ne ya ce bawa yayi ba to idan bawa yayi to wai sani yayi gagane yayi wahala yayi aikin banza bautar Allah ita ce bawa ke yi zai ƙara kima zai ƙara daraja zai ƙara matsayi zai ƙara daukaka a gon Allah subhanahu wataala to bugashi masu bautar wani Allah ba Allah ba idan ma an zo ana karanta musu littafin na Allah to za ka ga huskokin su murtike daure raina baci me yasa za ka karanta alqur'ani kai masallaci ke masallaciya an karanta alqur'ani ranki ya baci me za a karanta ranki ya fari an karanta alqur'ani ranka ya baci me za a karanta ma ranka ya fari yawa an waye gari wa iza tutile alaihim ayatul bayyinatin ya ya ta'rifu fi wujuhil ladhina kafaroo munkar harma yakaduna yasaduna bil ladhina yataluna alayhim ayatina qul a'udhu bi sharri min dhalikum annaru mana annaru wa'adallahu alladhina kafaroo Allah subhanahu wa ta'ala ce wa iza tutla alaihim ayatina bayyinatin tsadda aka zo ana karanta ma mutane ayoyin Allah fili qarara bayyane arewa da karo har amsa kowa ake sawa kana tannasa sai ka rika ji ta'rifu fi wujuhil ladhina kafaru al munkar kana gani cikin huskokin wa'inda Allah ya kira su kafirai to zaka same su da almunkar suna ki ba sa so to ke hajiya me ya hada ki da kafirci alhaji Allah me hada ka da kafirci ne Allah ya ce kafirai su ne in an karanta alqur'ani ba sa so to kai kuma yanzu ana karanta alqur'ani sharri kake ai ɗan kaza ne ɗan kaza ne ɗan kaza ne wallahi mu ba ɗan kome bane ba ɗan uwanka ne musulmi masu karanta littafin Allah kamar yadda kake karanta littafin Allah masu yin sallah kamar yadda kake yin sallah masu yin azumi kamar yadda kake yin azumi matsalar da aka samu ita ce inda ta hadu ta rabu mu sai muka ce Allah annabi alqur'ani abinda Allah ya baiwa manzon Allah mu ya ishe mu kamar yadda ishe manzon Allah to mu ya ishe mu kai kuma sai kake ganin cewa ya kamata a samu maganganun wasu wa'inda ba Allah ba ba manzan Allah ba manzan Allah ma bai gansu ba bai san su ba bai yi tare da su ba a hada da maganganun nasu da na Allah nan ne kawai inda bid'a take mi ake cewa nan ne kawai makalai to akwai wa'inda idan ana karantawa gare su ayoyin Allah zaka ga huskokin su ba sa so zaka ga zukatan su na nuna ba sa so wani baka taka masa ba baka zidda masa ba ba tas ba as inji malam bahaushe laifinka kawai kana karanta alqur'ani sai kaga in ya ganka sai hada nan da nan ake ana daddaurewa yana nuna bacin ransa me yasa karatun alqur'ani yake ya yadda da qur'ani ha ba masallaci ha ba dan uwa ha ba baiwar Allah ki dasa abun da zaki gaba da shi sai mai karatun alqur'ani mai karanta qur'ani ba wa ba wanda yake karanta alqur'ani ba ya zama shi ne abokin gaba Allah ka sa mu cika da imani kai tsaya ka ji karewa da karau yakaduna yasduna billazina yataluna alaihim ayatina kaji mai qur'ani yace to yakaduna sun kusa yasduna su kai danka
billazina ga wa'annan da ya taluna suke karanta alaihimu gare su ayatina ayoyinmu ashe kan kaji an ce an bugi mai wa'azi ba hujja kai ke taruwa su bugai ba ba raƙun ma ke taruwa su daure shi ba duk in kaji an ce mai karanta alqur'ani an mai kaza an kulla mai sharri an yi kaza wallahi ba ɗan awaki ne ke zuwa suna mutane ne bol sai da su mana faɗi da babban murya afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum bazamu baku labaran abin da yafi kulla makirci wa mai karatun alqur'ani ba masu kulla makirci da masu sharri da masu yarhe da masu azahi Allah ya ce bari mu baku labaran abin da yafi wanda kuke yi muni annaru wuta wada Allahu allazina kafaru ita ce Allah ya tana da masu kin alqur'ani wabisa masir Allah da kanshi ya ce kai mako ma ta muni rayuwa ta kare ina wani a ce yana wuta ina wance a ce tana wuta Allah da kanshi ce kai mako ma ta muni to yanzu kai inda ta himunin kake so a kai ka inda ta himunin makoma a ce taimuni haka kake bukata inda ba ka san makoma ka taimuni idan ba ki san makoma ki taimuni a tashi a dage duk wannan abubuwan na zamani duk wannan abubuwan na rayuwa duk wannan abubuwan da ake ganin ci gaba wallahi ci gaba na cikin alqur'ani duk inda ana son ci gaba a kama tsarin Allah abi shine ci gaba in ana son a ga daraja da kima da daukaka a kama littafin Allah a karanta ayi aiki abinda Allah ke so ayi ayi abinda Allah ba ya so a bari na farko mu yanzu irin abinda muke ganin cewa an waye malamin tala an ci gaba kuma wallahi wannan abun ba ci gaba bane ci bane gudunmuwa ake badawa ta rosa addini al'umma musulmi hankali ya dawo cikin jikinku maza da mata hankali ya dawo cikin jikinku dan Allah kaso kanka kaso Allah kaso manzon Allah kaso alqur'ani ƴan uwanka musulmi kaso su uwa da uba dama Allah tunda yace wa qari rabbuka Allah ta'budu illa iyyahu sai yace wa bil walidaini uwa da uba abu ne wanda ake kyautata musu in dai ka zo ka bi dokar Allah ka bi littafin Allah to wannan abubuwan in ka kare su mako maka ita ce aljanna to babu matsala da muke da ita yau malam mutala mu da kanmu musulmi mu da kanmu mun ki kanmu da kanmu kuma mu muka rungumi kafirci muke gina kafirci ko muna so ko ba mu so wannan magana yau sai mun fade ta me yasa muka ce mun rungumi kafirci na farko misali yau malam mutala a matsayin ka na musulmi idan ka bude asibiti yau wani in ya muri ya bude asibiti sai kaga mutanen mu sun yi ba da gudunmuwa su taru wurin shi yau ga makarantu na gwamnati wanda gwamnati ta yi ƴaƴayenmu ne yamu ne anan muke karantar da junanmu misali mu kai ƴaƴanmu ga Hausawa mu su karantar da mu ba mu san wannan mun yi san kafirai da suka gina makarantu mu dauki ƴaƴanmu mu je mu kai musu kace ba haka bane duk mafi yawancin inda kan tunkara malam mutala arewacin Najeriya kafirci da kake gani yana karfi wallahi muke gina shi da kanmu mu masallata muke gina shi da kanmu in makarantu ne mun kwashi ƴaƴanmu mun je mun kai musu kuma sannan karatun nan ba kyauta ne ake yin shi ba tittam sai ka biya to wannan kuɗin da muke biya kuma da sun kama gida haya ana nan sai mu tara musu kuɗi sai su zo su sayi fili ai ka san filin ba daga can kasashen suke tawowa da shi suke zuwa nan wurin ba za su zo su sayi fili da kudadanmu su gina filin da kudadanmu su yi karfi da kudadanmu su koma su yake mu idan kayan mota ne Hausawan mu na saidawa ba ka saya wurin musulmi dan uwanka bar dai ka saya wurin wancan kafirin yayi karfi ya yi karfin da zai yake ka kuma da dukiyar ka ce ake yakarka al'umma musulmi mu tashi mu yi kokari wannan hanyar
mu za mu gina ta da kanmu matukar baka tashi ba ƴaƴanka suka san alqur'ani matanka suka san alqur'ani kai kanka ka san alqur'ani ka rika tashi cikin dare kana salloli ka rika karanta alqur'ani muna roƙon Allah masifu da bala'o'i Allah ya mana maganin su in dai ba dagiya muka yi ba to wallahi ba mai zuwa ya mun wannan aiki da an magana ai su addinin nasu wani addini ke gare mu babu wani mai addini addinin nan na Allah haka yace inna dina inna dina inna Allahu al-islam addini a gurin Allah shine musulunci in dai addini ne a gurin Allah shine musulunci kar ka kuskura a rika kiranka dan kaza dan kaza dan kungiyar kaza dan kungiyar wallahi addini gurin Allah shine musulunci idan dai ba musulunci bane ka zama cikin shine abinda Allah ya faɗa da kansa ومن يبتغي غير الاسلام دينا ان ياي فلن يقبل منه سنن كما وهو في الاخره من الكافرين الامه المسلمين الدنيا كرك كسكره كيدا ده وانا الدين ده با مسلمينتي با ده شي مسلميني اما دان كذا ني شي ما مسلميني دان كذا ني شي ما مسلميني دان كذا ني to duk wannan abin Allah bai san sa yace wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan wanda diya ne mu wani addini ba musulunci bai zame mai addini Allah yace idan an je lakira wurin da za a bada sakamako to ya sani shi mai yi tun a duniya da yayi Allah subhanahu wataala yace falan yuqbala minhu Allah yace bai karba ba duk wanda ko yayi addini Allah bai karba ba to huwa fil akhirati min al kasirin za awaye gari a tsaye da kiyama yana cikin masu asara Allah ka kiyaye mu Allah ka raba mu da asara albarka annabi da alqur'ani yanzu kai duba ga duk sanyin nan ka tashi da azaba ka kwara ma jikin ka ruwa da azhar da al'asr maghrib isha'i dan uwa duk abin da kake yi Allah subhanahu wataala ce ban karba babban su in dai kungiya ce Allah ce to bai su in dai ba musulunci ba to dan haka mu ba mu da wani addini in ba musulunci ba ba mu da littafin addini in ba alqur'ani ba ba mu da wani manzo in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ba mu da abun bauta sai Allah subhanahu wataala suna kuma duk wanda kake ganin ya dace kai mana wallahi kace kai mana duk wanda kake ganin ya dace ka sanya mana ka sanya mana mu dai ba za mu samu kanmu ba amma kun ka sani ko sunan da kake kiran mu mu ba mu yadda da shi ba mu dai ba ɗan tsina bane ba mu dai ba ɗan kalakata bane ba mu ba ɗan shi'a bane ba mu ba ɗan izala bane ba mu ba ɗan dariqa bane ba mu ba ɗan naqashbandiya bane ba mu ba ɗan shababul islamu bane ba mu ba ɗan halbatamati bane ba mu ba ɗan aljanna wala shakka bane ba kai duk wani addini in ba musulunci ba Allah ta yi bai karba kuma duk wani addini da ba musulunci ba duk wanda yayi shi Allah ta zai tashi ranar tashi alkiyama yana mai asara maza da mata mu tsaya ga addinin musulunci ya ishe mu mu tsaya ga addinin nan na musulunci ya ishe mu mu tsaya ga alqur'anin nan ya ishe mu sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba masa ayyuhan nasu usama dibo duriba masa fastami'u da ciao illallazina tad'una min dunillahi usama dibo la yakulu zubabahu wa la wajtama'u illa aha wa yasalubuhum zubaba shay'an sayati la yatankahu minna da ra'ufa talibu wal madalu Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhan nas ya mutanen duk duniya mai kowa mai komi ke magana yace duriba masalan an buga muku maslon misali kai al'umma na duniya maza da mata ku kashe kunne fas tan'ula ku saurari bayanin da Allah ke yi innal ladzina lalle wa innanda tad'una min dunillahi suke kiran wani Allah ba Allah ba su zamo cikin shiri wannan da suke kira lan yaqlu zubaban bai halicci kuda ba
wala wujita ma'ula ko da sun taru a ce kai mutanen da wake magana ba wai taron jahile ba a'a masu ilimi ake magana professor professor a tattara su in sun taru Allah ya ce ba za su yin guda ba ni kuma na yadda duk masu ilimin da ke akwai na duniya idan an tara su Allah ta'ala ta ce ba su iya halitta guda وإن يسلبهم الذباب شيئا ذا وان ابو زي cire jikin kudan la yastanqizu minhu fa zasu iya mayar da shi ba wannan kenan a'a idan da kuda za a da mafura sai ya fada sai ka cire shi ka zazzage ka ce yadda ka shiga haka zaka yi ta ko das ba ka samu Allah ce ba za a iya ba Allah ka samu cika da imani to duk abin da ya cire jikin kuda baka iya mai da shi in bai da shi baka iya mishi to duk wanda bai iya halitta kuda to bai yin addini bai tsara addini ayi addini a bada lada a bada sakamako sai wanda ya halitta kuda hake yake duk wanda bai iya halitta kuda wallahi in ya rubuta littahi ya baka idan ya bada dokoki in ya bada umarni ka je kai nemo inda yake ce na gama ka biya ni in bai da abun biyan ka to kakai tunanin Allah zai biya ka kana son Allah ya biya ka me kake so aljanna ga littafin Allah shine alqur'ani zo me Allah yace ayi kama kai me Allah yace a bari ki kokari ka bari ranar tashin alkiyama zai biya ka Allah baya zalunci da ufa talibu wal maqlub Allah yace mai kai injima Allah yace roki rokake kaga bakarowa mai nema ya gaji da nema wurin wanda ake nema ya gaji da tambaya bai da abun badawa shine rufa talibu wal maqluf Allah ka kai malakira da imani ni gani nake ana jin sanyi ana takurewa aramin aya daya ko biyu ya Allah ke cewa ma qadarullah hatta qadari use illa Allah ala qawiyyin azim ma qadarullah haqa qadari mutane ba su girmama Allah ba irin yadda Allah yake da girman sa mutane ba su girmama Allah ba ba su bi dokokin Allah ba irin yadda Allah ya tsara dokokin shi inna Allah la qawiyyun aziz Allah mai karihin kariya mai karihi ne komin karfin mai karfi domin shi Allah azizi ne wahaye ne masu sadaka Allah ya saka muku alkhairi Allah ya sa albarka cikin nema abinda duk aka rage Allah ya kare shirin muta da barawo sai Qur'ani ke ce mana yaya Allahu yastaqi min almalaikati rusulun wa min Allah yaya illa Allah sami'un basir Allahu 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 shine gwani wanda yas Rafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas Allah shine yake zaba daga cikin mala'iku ya tura manzanni kai wa min an-nas a cikin mutane ma Allah shine yake zaba Inna Allaha sami'un basir Allah mai ji ne Allah mai gani ne Allah yana jin duk abin da ake yi Allah yana ganin duk abin da ake aikatawa dan uwa dan Allah idan mun je sallah mu rika samun wadataccen nutsuwa mu rika yin sallah da kyau domin Allah da muke kira yana ji bautar da muke yi Allah da muke bauta ma yana gani ni kauna san a yanzu a samu wani kicimin alhaji babba mai kuɗi da yawa sai zo sa ka aiki yana tsaye ya tace ma wala eh so nake da Allah isauri kamin kaza na yanzu nan mai da hankali da Allah gyara mun da kyau yanzu gaban shi za ka mai ha'inci eh banji ba ba zai yi ba wato sai ka gyara da kyau ka daidaita duk wani abin da za a yi an ƙara kakkabewa ana dai ƙara gyara fada saboda kudin aikin ka 1500 amma kana tunanin kila ma in kai sai zai iya baka 2500 kamar idan ya ji dadi
haka ne to kai dan adam ya kake da gajeren hange ya kake da gajeren tunani yaya zaka daidaita ka gyara ma dan adam dan ya ji dadi ya ma ihsani amma ga Allah subhanahu wataala wurin bautarsa yana jin ka yana ganin ka shine mai duniya shine mai lakira gani mai duhun dare da hasken rana wurin bautar shi ba zaka gyara ba kai saurara ka ji je durƙusa ka san alqur'ani duk abin da zaka yi sarkake zuciyarka bi a hankali kai dan rabbus samawati wal ardi shine mai duniya mai lakira ba dai magana duniya ake magana ba bi a hankali bi dokar Allah sau da kafa duk abin da ake na neman kuɗi tara hannunka je ka yi shi in dai abin ba ya haramta bane ba Allah zai iya dauka abin ya baka ko menene karkace sai na tadda Alhaji wani karkace sai nayi kamar wani a nemi rufin asiri gun Allah ya baka kaci cikin sauki ka sha cikin sauki kai mai ibada irin yadda ya kamata yace ya yarda da kai dan uwa arziki ya kare dalili wannan rayuwar komai aka baka za a waye gari ka mutu ka bar shi idan ka kaje lahira ba addini dan uwa to kuma tabewa Allah ya kiyaye mu Allah ka raba mu da tabewa Allah ka raba mu da tabewa wallahi duk wanda aka ce an tsaye da kiyama ba su daidaita da Allah ba anan duniya bai mu Allah irin abin da yake so ba yayi abin da yake so a ransa wannan rayuwar ta duniya kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi alƙawari in dai kai bawa ne ga rayuwa ga shagali ga jin dadi ga almandana ga yaudara ga cuta duk kana so kai amma sai ka dubi girman Allah sai ka bari saboda Allah ba dan wani ba Allah ce ne kuma akwai alƙawarin da nama wa amma man maqama rabbihi amma kaga wanda yaji tsoran ranar da za a tsaye da bayi gaban Allah subhanahu wataala ai judgment ai hukunci masu kyakkyawan aiki su tafi aljanna masu mummunan aiki su tafi wuta wana hannafsa ya hana ransa anil hawai abinda ranke so ai shagali aji dadin rayuwar duniya da maza da mata kana kallon abin nan kana son su amma tunda Allah ya ce bai so sai ka bari Allah ya ce to wannan bawan ya zama cikin shiri fa innal jannata hiya al-ma'awa al-janna ita ce makomarsa dan uwa idan aka ce rayuwa ta kare an samu aljanna ne sai ka kama an dace idan rayuwa ta kare aka samu aljanna dan uwa an dace amma fa duk abin da ka mallaka a duniya ranar tashin alkiyama aka daure ka da sarka aka kai ka wuta to tabewa da asara ta kare kuma duk matsayin ka fa a duniya duk kudin ka duk mulkin ka duk kujerar da ka rike ba ku daina tare Allah ba wallahi asara ta tabbata Allah ya sa albarka ma sarka hajiya ba ruwan Allah da canki kai baiwa Allah saurara ki waye magana dirri magana kuke zamani wurin wa kuke zamani ba dai gun Allah ba idan dai zamani kuke yi ko to tashi ci gaba da bautar Allah duk wani abin da ya shahi na saban Allah a bashi su kuma yanzu al'umma gani ake a yanzu an waye sharaman duniya da irin wannan abu duna takura kun takura yara kai waye waye ku saki yaran su wada wuta ai shine ba takura ko kaga mutun gaban ka yar ka tayo adan tsoka ta hidda nan kai uba a ce ma fati za a kada kallo a ce to ai zamani ne ka zamani ko ai ko zai biya da kai zamanin nan ku tsawata mu iyalinku ku tsawata mu iyalinku matanku ƴaƴanku amana ne Allah ya baku ƴaƴa da kuke gani amana ne Allah ya baku
kuma ka amana sai Allah ya tambaye ku. Gashi nan ƴaƴan an kai gidan da kawai inda ka yi yaro sai ka tandare da shi duniya ta mai hankali. Wai duniya ta mai hankali. Lalle duniya za ta muku hankali. Baka damu da cin sa ba, baka damu da shan sa ba. Ai taɓewa ma ta ƙarshe Malam Mutala wai yanzu abin ya wuce ƴaƴa maza har ƴaƴa mata. Kaga yarinya budurwa, yarinya ƴan matashiya ƙarama wai take yi bara ta ci da kanta. Yar gidan wane ce da ka ce wane yanzu wannan abin to ya zani muke gare ni mi zan bata. Ubanmu ya ce ka kata duniya. Kai kama mutum suna zauwa duniya. Baka ba su ci ba, baka ba su sha ba, ba tarbiya, ba kai na rantsi da Allah dinga da kuka haɗu da Allah ba za ta yi kyau ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa dan ai alfahari da al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama to naji ina abun alfaharin ɗan sholin ƙaurayen barayin su ne manzo Allah zai alfahari da su ina abun alfahari ga wanda bai cika sallah dan ƙwallon wannan ƴan matan mazinatan da zawarawan da ƴan matan da matan auren duk ba iya shege ake yi ba da ku ne manzon Allah zai alfahari kada Allah ka magabanka kaji wallahi ka zama cikin shiri kawai ka zo ka sa musu ido wai mike gare ni ko ba kada komin ka zo ka kawo su duniya billahi allazi la ilaha illa ku zama cikin shiri wallahi wani tsinan na gwamnati ya kwai tsinan na irinka wani tsinan na gwamnati ina ruwanta da kai ma in za ka tashi ka tashi in kuma an je gaban Allah ka gaya mai gwamnatin Allah na ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum wuta ce ga ta nan tana ci gaggaggaggaga Allah ya ce ku tare kawunan ku tare iyalanku daga wannan wurin wallahi duk mai bukata wada in ya fada Allah bai asara yayi ba duk wanda bai daidaita da Allah ba in har ka kuskura kiyama ta tsaya aka wurga ka wuta Allah bai da asara ayyamu al'umma manzo sallallahu alaihi wasallama jin dadin mu da ba adawa ma wuta kai mahaukacin ina ne kai zaka shiga kai yanzu ka yadda a rayuwarka zaka shiga wuta kashi wuta fa Allah ka sauke Allah ka tsare mu sai qur'ani yake ce mana yaya alamu ma baina aidin wa ma khalfahu wa ila allah ila allah turja'u al-umur allah subhanahu wa ta'ala ya alam ya san ma baina aidihim wa ma khalfahum abinda ke gabanin bayi da abinda ke gabanin su da bayan su duka allah ya sani babu wani abinda zaka je ka ce maka karkawalin allah kai kai je mun ci banza Allah ma bai sani ba haba lazi baban ku dai bai sani ba yana tan wurin tambelen shi ko kuma kun hada gida kun iya shege kun yi kundin uba amma Allah ya sani ta saurara ki ji maganar ki ta hifati kauyawa fati duk inda kika san kin tsoma kawai Allah na sane duk abinda kika yo wallahi yana nan rubuce ai Allah yaran ne zamu je a kai shi asibiti ba wani asibiti ƙarya take mina ko akwai inda zata Allah na sane kai saurara ka ji ba wai kai ba idan kama irin akalla din nan ai ƙarar mata wani ce fa kawai mata ka ba amma ka san da ta san ka san komai ta san komai cikin al'umma da andi ba sai ta ƙarar ido ka ƙarar ido kowa ya milmishi ya alamu khainatul ayni ce ya alamu kha'inatal la'ayun inda jalla ta'ala maha'inciyar ido ma wanda za a diba ta taho ka taho bisa titi kana kallon ta ta kalle ka ta ƙara ka ƙara Allah ce na san wannan maha'inciyar ido wa ma tukufi sudur zuciyar ma ta ruwaita ta ce ka da dai da dai Allah ce na sani to me zaka boye ma Allah
me zaki boye ba Allah Allah ka sa mu cika da imani to Allah ya san gaban bayi ya san bayan su wa ila Allah turja'ul umura kai majiya al'amra kaf tana hannun Allah gaskiya ne aka juya makomar dai tana gun Allah in an shirya haka za ai in ba a shirya ba haka za ai sai qur'ani shi kuma yake ce mana yaya ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun Allahu subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u ya ku masu imani ku tashi ku barbarin sallah na wuce ku maza da mata ku barbarin sallah na wuce ku Allah ne ya kirawo masu imani yace ku yi ruku'u in an daukako daga ruku'u ayi sujudi ma'ana ku dage ku yi ta sallah yin sallah bautar Allah ce shine yace wa'budu rabbakum wa'budu ku bautatawa Allah mahaliccinku ɗan uwa ƴar uwa a bar wasa da sallah musamman mata wai ai kunshi tai to ni yanzu na yi kunshi saboda Allah ya za a yi sallah sai dai gaskiya ni dai saboda Allah sai dai ya abun nan eh Allah ka sa mu cika da imani ta yi kunshi ba ta yin azhar ba ta yin al'asar eh sai an gama an wanke kunshi saboda mi ta yi alwala yanzu ta yi kunshi mata ku bar wasa da sallah maza ku bar wasa da sallah yanzu wani lokaci da aka samu wasu kaga matasa kimakima alaji wai ga sunan suna hilin kwallo suna yawo suna kallon suna menene DSTV har lokacin sallah yayi ba ruwan su in dai kai mai imani ne in dai kai bawan Allah ne ya halice ka dan bauta to bar wasa da sallah Allah ka samu cika da imani idan an dage ana cika sallah ana aikata alkhairai daban-daban la'allakum Allah ya ce za ku samu babban rabo shine aljanna Allah ka samu dace da babban rabo sai qur'ani yake ce mana yaya wajahidu billahi haqqa jihadi usmana wajtabakum nagode wa ma jala alaykum kaddin min haraj kyau millata abikum ibrahim usmo dibo wa sammakum almuslimin min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum sannan kuma wa takunu shuhada فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير Allah ya kawo gudunmuwa ya kawo taimako ta inda ake zato da inda ba a zato ya hada mu da manyan kudi eh kwarai kuwa Alhaji a samu manyan kudi a cika ji kaga babban wuya eh irin maganar nan ta manyan rika ba da mutalaka Allah ka samu cika da imani a bala mutala wannan miliyan kwai da kake yi bar dai kudin su zo Bilal da anya bakin nan ya jawo Allah ka samu cika da imani albarka annabi da alqur'ani Allah subhanahu wataala ya ce wajahidu fillahi ku ta kokari ku tashi ku ta kokari bisa hanyar Allah duk abinda ka san za ka yi ka bada gudunmuwa ga hanyar nan ba da duk abinda ka san za ka iya bada gudunmuwa bisa hanyar nan ba da wallahi bar ganin ka rade kana yi bar ganin wai suwa na kake ma wallahi duk wanda yayi kansa yake ma wajtabekum Allah ne ya zabe ku yanzu kai ba gashi ba tunda ka zauna a wannan bagira duk harafin qur'ani in an karanta sai an rubuta malada 10 yanzu dan Allah tunda aka fara wa'azin nan kawwa yanzu harafi nan aka karanta ai sai dai Allah ladar da ka kwasa gurin nan sai dai Allah baiwar Allah
wallahi tallahi da kun san irin wannan lada da kuka kwasa kina zauna cikin ɗakin ki ana ta karatu kina saurare ana tarbuta miki lada kai gobe da kuma iya contribution ku ce a sake dawowa a karatun me ya sanya wajtabe kum Allah ne ya zabe ku وما جعل عليكم في الدين من حرج الله ce kuma ban sa muku kunci ko takura cikin addini ba ba kunci ba takura in kana so tsaya lada ka samu in ba ka so ta da ka auzu bil me daga san aram daurin aure yake gidan shi to bari mu je mu dawo sai da aka tashi ka dawo kana can zunubin da ka gaggabo na zaman majalisa na kalle kalle kila ma wani na can ya kai ga zina wani na can ya kai ga mugun aiki yayi tata wani ya kai illa masha Allah kuma kana nan bare ka gurka barin goba ka dawo mata ka za ta isa mar sakon Allah gobe in Allah da wani ma ce ba sai goba tun cikin daren za ta gaya ma da ka bugi kyaure gararan ka dace a kun tazo da kano ke wazin me ci ka wa ba ka wurin bare kuwa ga ya mishi isan mai da sakon Allah wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj Allah ce bai samu ku kunci cikin addini ba millata abikum ibrahim addinin baban ku hanyar ce guda daya wannan addini duk annabawan da ka sani sun yi to wannan suka yi addinin musulunci وَسَمِيَكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ إِبْرَاهِيمُ شَيْخِ لَكُ رَسُولُ مُسْلِمِي تُنْ غَبَانِن زُوَا أَنَّبِي مُحَمَّدُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ اللَّهُ كَسَامُ تِكَارِ الْإِيمَانِ وَفِي هَذَا أَتْكِنْ وَنَّ الْقُرْآنِ يَا الدِّينِ كِنَا مُسْلِمِينَ لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ دَمْ مَنْ زُوَا كَسَانْتِي مَيْ شَهِيدَا غَارِيكُو وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وضمو ما تشير على متاني فاقيموا الصلاة قد صلى وآتوا الزكاة قد زكاة واعتصموا بالله ويرقوا دي الله ويرقوا دي إجير الله ويرقوا دي لتابين الله هو مولاكم شين مجب إن تلا مرنكو شين مسوي ينكو فنئم المولى ما دلا دمسوي يذمو الله ونئم النسير ما دلا دمتي مكو يذمو شين الله مالا متلامي كي منا روتها نجر قبي gaskiya karatun nan ku yi hakuri gobe mu hadu da ku dan buzu can cikin Niger dan buzu can cikin Niger gobe muna can da karfin mulkin Allah eh duk mai son karatu ya tara eh ka biya kudin mota naira 60,000 zuwa da dawowa 30,000 zuwa 30,000 da dawowa kaje ka sauraro Qur'ani kadai abinda muka faɗi ya zama daidai Allah ka cika mu mulada wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah kai mana gafara Allah ka yarda da mu